Tsamin ruwa fa ba banza ba, jama'a ku gane zancen nawa. Kukan kurciya da jawabi mai hankali yake ganewa. Da sunan Allah mabuwayi, masanin abin da za a yi gobe, mai shigar da zafi a cikin sanyi tun a yanzu kafin gobe. Godiya nake kalikin bayi, sanya baitukan su zarce gobe. Kai dubin salati ga abin koyi, mai ceto a ranar gobe. Alaihar ashabu ƙarshen koyi, masu albishir a ranar gobe. Kaɗa da duk salihan bayi, masu tanadi ga ranar gobe. Ranar da babu mai ganewa, manzon shi yake ganewa. Kurciya in ka tuna kuku take furtawa, shi ubangiji kalibu kulli shay'in tuni ya ji mai take furtawa. Kuku ka ji kukan har in ka sani ina yi ma fatawa. Yanzu dai misalin da zan yi akai da nishadi cikin faɗakarwa, ku biyo ni minti kaɗan waƙar dan a yanzu ne nake farawa. Mai hankali ke wa kansa hisabi, lahira karin tunawa. Duk mai karatu ya bi shi a sannu, a hankali ake ganewa. Kamar kasuwa ce, inda ya har ka je akwai bukatar ka. In kana tafiya babu takalma, sai ka ga wanda bai da kafafu. Lafiya uwar jiki ba ka sani, sai haran da ciwo ya kama ka. Ko zama na lafiya sai dan tashin hankali ya zo a gare ka. Haduwa ba a sanin dai daɗi, sai an rabe kana tuna kanka. Zuciyar ka ce adireshi naka, harshe a bakilin zaminka. Baitukan da duk nake fata na Allah ya sa kuna ganewa.
na tuno shi kadai sai abin ya tsumani. Can a baya kai ake wa hidima, wataran a zo a ce maka bani. Magana ta gaske ba ta da daɗi, sai dai akwai kyau da amfani. Fin ƙarfi ga mai ƙarfi ba ƙarfi bane, ku sake tunani. Kafi zuciyar ka ƙarfi shine ko a lokacin an yi rauni. Iya baki ya fi ka iya jirgi, amma ka je ka yi tunani. Murtala Sadauki na ke waƙar, jama'a ku gane zancen nawa. Gashi zan faɗi fa babu alaye. Farko akwai kyan jiki wanda kowa ya sani mafi rinjaye. Na biyun su kyawun hali, saura ɗaya zan faɗi ku gane kiranye. Na ukun su kyan zuciya wanda shi yana a cikin jikinka a ɓoye. Kyau a zuci karshe a kyau kai mai kyawun hali, ka gane kiranye. Kyawun jiki yakan jawo fitina ko a fili ko fa a ɓoye. In ka duba tarihin annabi Yusuf za ka gane zancen nawa. Kwarai kake nunawa, mara kyau kana ta yin sa a boye. Daga yau ka gane akwai wasu masu rubuta ayyukanka a boye. Ni dai kira na a gyara ɗabi'o'i, a kyautata wa iyaye. Gashi kun ji sharhi a cikin kukan kurciya da babu zub da hawaye. Kurciya tana a daji kuma yar karama ce cikin tsuntsaye. Godiya ga mai gida na ala, har yanzu dai ina da tsumaye. Fatan alkhairi nake muku sai wataran in dai muna raye. Tsanin ruwa fa ba banza ba, jama'a ku gane zancen nawa. Kukan kurciya da jawabi mai hankali yake gane.